mai ganga jani muje maganar waka muka zo mai bakin magana na zo a kusu da Lukzy sai ku fada ayya kai Lukzy mai ganga ne ayya abba sai kun hakura magauta na muku yau la'asar mai baki da yawa ni su da na fi gaban kuce mun kurma mai baki da yawa ni so da na fi gaban kuce mun kurma Allah ahadin kai mun yau ka bani jiya in ba kai ba wa zai ce mun bai gajiya mai gidan kan shi to ba ku gane baya haya daga zance na za ku gane akwai magana wacce yau zan yi mai bakin magana a kusa da Lukzy sai ku faɗi nawa da naka da bambanci kuma ka san ba a haɗi ni na lashe zuma a sanni na tantance da maɗi magana zan yi to ku gane o'o da o'o suka janyo a fagen waka dan koyo ne ni ku sani in nai waka a gurin wasu sai fa ta zama ne kuma ni waka a guri na sai ta zaman sani ni ce muni riga har wando har ma da zani ne ta goyo baiwar Allah ne waka ban yi gado ba ko a tunani na ni ban taɓa sare zan yi ta ba in gado ne allo ba zan ki ɗauka ba ikon Allah dan malam a cikin kuma waka ya zan yi bar kushe mu namu da naka da bambanci ku sani waka ta zama rigar yanci a cikin ta nake ce insha na wuce lalace kuma ni ban zo gidanka ne kuka na ce maka wayo ba akwai za ku yi masoya na yan albarka zan cikin waka da baki na bisi na dan sarka masu zagin mu zanata masu cikin waka domin su sani masoya na muku na nan mu za ku yi goyo duniya da yawa idan kun gane ba rigima to rike kokonka ka damke kar da kayo hadama ba dan alfahari ba nake waka kuma bai rigima ko ina kuka je Lukzy mai ganga suna na dole fa za ku ji wasu sai suka ce yaran nan dan baiwa ne wasu na zagi hakan a gare mu fa jari ne to amma ku sani magauta na muku gaggane ni mai waka ne wani mai sata ne san zuciya haka ya sanyo har da mawakan mu wasu su suka ja aka zagin mu dan mun san yaro gaban mu ya tashi a lardin mu ya shigar banza bare fa ya fata ɗabi'ar mu daga shiga waka ya zazzage wando can ƙasa mai gayu yayyo wasu ko fayil suke ɗauka lungu sako wasu burinsu wata yar bebi su ga taleko su ce mata ni mai waka ne zan kai ki Kano ki ga su danko da ta faɗo harka sasi mata ke ci wai haka din me ya jawo duniya duba kowa ka gane sa da laifinsa wannan magana yau na yau ta kamar wasa koban duniya ina kwance an kai ni kasa za ku tunani ku ce maganar nan tintin Lukzy ni na yo mai waka ne dan koyo ba oga
manya ba, ban kita yara ba kuma ni ba zan rena manya ba. Sai kun nazari kalamai na za ku dudduba, mai bakin magana a kusa da Lukzy ni magana ita ce na yi. Sai kun haƙura magauta na muku yi la'asar, mai baki da yawa ni su da na fi gaban kuce mun kurma. Sai kun haƙura magauta na muku yi la'asar, mai baki da yawa ni su da na fi gaban kuce mun kurma.